Na sadaukar da wannan aikin ga 'ya'yan mai gidana da Nura Inuwa, wato Aisha Farah da kuma Amina Mifra. Na sadaukar da wannan aikin da dukkan abin da ya faru gaba ɗaya ga su. Allah Ubangiji ya musu albarka da albarkaci rayuwarsu. Sunana Ruki Fulani. Sunana Yazid Bello Daɗin Kowa. Sannan kuma a cikin wannan shiri mai suna Mafarkina. Sunan wannan shahararren fim ɗin Mafarkina kuma Mafarkinka. A wannan labari ko in ce wannan aiki mai suna Mafarkina, na taka rawa bila adadin, ko in ce rawa mai yawa, masu yawan gaske. Na farko ni ne na ƙirƙiri wannan labari, kuma ni ne na rubuta wannan labari da kaina. Sannan kuma na biyu, ni ne jarumin a cikin fim ɗin, kana ni ne na producing fim ɗin. Haka zalika ta ɓangare daban na yi assistant continuity, sannan kuma na yi assistant director a cikin wannan aikin mai suna Mafarkina. Na fito sunana Amira a cikin wannan labarin. Abin da ya ja hankalina na rubuta wannan labari mai suna Mafarkina, abubuwa ne da yawa suka ja hankalina. Na farko na duba ya mahangar matasa suke masu tasowa a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Yawanci ba ma samun dama sosai. In fact, sai ka ji ana maganganu gashi haka irin wanda suke so su dinga samun dama suna fitowa a fina-finai, suna baje basira da baiwa da Allah Ubangiji ya ba su. So ni kuma na ga bayan nan akwai wata makaranta mai suna Tera Academy for the Arts and Tafta Academy. Wata makaranta ce ta script writing da acting da directing, sosai na yi applying wannan makarantar. Director Ɗanjummai Kabuga, AA Kabuga, shi ne nan ya turo min wannan link ɗin. Ina tunanin shekara kusan 2 kenan yanzu. It was tsakanin 2022 or 23. Na manta dai wani shekara da, amma in between wannan shekarun ya turo min ya ce na yi applying. So da na yi applying makarantar, sai na cike script writing. Dama ya ɗaya daga cikin abubuwan da nake so a industry. Sai na cike wannan script writing, sai na tafi into a course a wannan script writing ɗin and entrepreneurship. So bayan na yi script writing and entrepreneurship, sai na ga wasu abubuwa da yawa da na karanta a online ne, da don na karanta, na ga abubuwa da yawa da na karanta. Sai na ga cewa as a filmmaker da kake tasowa, ba dole sai kana da high budget ba. Za ka iya aikin ka da low budget ɗinka a sannu har ka gama ayyukanka. So bayan na yi tunanin haka, sai in ce to ai ban ga ta zama ba, tunda dai hobby na ne kuma ina buƙatar na yi wannan abun. Sai na je na koma baya ga wannan rubutun nawa da na rubuta na Mafarkina. Asalin title ɗin sunan fim ɗin ba Mafarkina ba ne. Sai na koma ga shi based to experience da na samu a wannan makaranta. Sai na je na sake rubutun fim ɗin, na gyaggyara gun da nan gyara, sannan na fito aiki ka'in da na'in. Mu fara aiki da sannan har Allah ya kawo mu yanzu da muka gama aiki. Turka shi. Kai, akwai cakwakiya fa. Amiran nan ba ta da kirki, amma fa tana da mutunci. Ka san ita soyayya ba ta duba wani abun nan. Saboda saurayin ƙawarta take so ta kwace, kuma fa son da take mishi ba a magana. Sai kun je kun kalla, saboda kar a buɗe muku shi duka, ku taka guwan ganin shi. Ku dai ku jira, a hankali za a ringa kawo muku wannan labari mai suna Mafarkina. Mu fara aiki da sannan har Allah ya kawo mu yanzu da muka gama aiki. Sannan abin da ya sa na kasance producer, script writer, jarumi a cikin wannan aikin, ta wani ɓangare ma na yi soundtracks, ma'ana kiɗan tashi duk dai a ciki dai. To alhamdulillah, da cikin iko da yardar Ubangiji ya bani wannan baiwar da zan iya rubutu, kuma na je kuma na ƙara karatu a kai. Sannan kuma na biyu, directing shi ma insha Allah muna ƙoƙari muna yi a matsayin mu na masu tasowa. Ba mu ƙware ba dai, ba mu iya ba dai, amma dai muna ƙoƙari domin mu ga mu ma mun yi. Domin na yarda da cewa da kaɗan ake tashi har a je sama. To kuma sai na ƙara dubawa wannan masana'antar, idan ka ce komai za ka ce kowa zai yi maka. Za ka ɗauko jarumi ka ce maka jarumi, ko za ka ɗauko kowa jarumai ka ce. To wannan abin sai na duba na ga irin wahalar da ake sha based on experience da na gani da kuma maganganun da nake ji. Sai in ce to why not, tunda duka wannan abubuwan hobby na ne, ina so na yi gaba ɗaya. To menene dalilin da zai sa a ce dole sai na jira wani ya zo ya ɓata min rai ko kuma wasu abubuwa. Sai in ce to shikenan, producing daman kuɗi na ne, muke tarawa da kaɗan na fita set ayi kaza, na fita set haka dai, haka kaɗan ne muke yi. Su muke fara aikin, Allah Ubangiji ya sa muka gama. To acting kuma na ce to zan yi acting ɗin kaina. Na kira abokaina ne, casting ɗin abokaina da muke tare da su, da kuma waɗanda Allah Ubangiji ya sa suka kasance a cikin casting ɗin. Domin na yi addu'a sosai. Na ce ya Ubangiji ya sa dukkan wanda na yi casting ya zama shi mafi alkhairi a wannan aikin. To kuma na yi believing da duk wanda na casting shi ne mafi alkhairi insha Allah. Labari ne ingantacce, kuma labari ne wanda zai nishaɗantar da ku, ya ilimantar da ku, ya kuma faɗakar da ku. Nasarar da aka samu a wannan aiki shine alhamdulillah. A ranakun farkon aikin da muka fara,
har aka gama aikin nan ina tunanin ba a samu wani technical problem ba, wani technical error a ce sai so ɗaya ne sound ya ɗan bada matsala kaɗan shi ma ko minti 10 ba a yi ba aka gyara shi. To bayan wannan problem ɗin ya faru na technical error ko technical problem na ɓangaren sound to shi ma ko minti 10 ba a yi ba Allah ya sa aka gyara shi aka ci gaba da aikin. Ko da abokaina daga baya suke cewa wai aikin nan naka ya bamu mamaki ba a samu matsala ba, ba a samu matsala ba, ba a samu matsala ba. Kwana dai ukun aiki farko a ce ba a samu matsala ba to gaskiya wannan nasara ce wanda ni ma na ji daɗi. Sannan kuma nasara ta biyu ita ce yadda jarumaina da ma'aikatana suke jajircewa wajen yin aikin wannan babban nasara ne. Idan kowa ya zo yana wannan abin ina jin daɗi sosai. To wannan nasara ce kuma alhamdulillah zaka ga ko postin kai zaka ga mutane suna cewa yaushe mafarki na zai fito, yaushe fim ɗin mafarki na zai fito, yaushe fim ɗin mafarki na zai fito. To wannan kaga ita ma nasara ne tunda al'umma suna buƙata insha Allahu a same shi. Fim ɗin da ya fi burge ni inda Suleiman gaskiya to ni kun ga in dai ke Amira za ki iya rabuwa da za ki iya haƙura da soyayya ta sai cewa ta kai ka taɓa ganin ana rayuwa babu ruhi? Ka taɓa ganin ana rayuwa babu shan ruwa? Suleiman ya fusata. To ni fa zan iya yanke wa kaina hukuncin da ya kamata. Kun ga tunda ku ba za ku iya haƙura ba. Na tafi na bar ku. Wannan fim ɗin ya bani dariya sosai fa ba kaɗan ba. Ƙalubalen da aka samu a aiki an samu ƙalubale sosai. Bayan na ce an samu nasara na day ukun farko da muka fito, to gaba ɗaya aikin an yi day 6. To day ukun farkon nan da aka fito ne kaɗai ba a samu ƙalubale ba. Amma daga day na 4, 5 har zuwa na 6, ƙalubalen ya yi yawa sosai wanda wasu ba za su faɗi ba. Amma kuma kawai wanda ni na yi believing akan cewa wannan ƙalubalen ni in Allah ya yarda ina fatan ya zamo shine nan silan nasarar aikin. Domin masana na cewa dukan nasara akwai jarabar da take ɗaukowa. To haka ni ina da wannan nasara ce kuma in Allah ya yarda duk abin da ya faru na ƙalubale Allah ya sa ya zama shine nasara. Kawai shine kawai abin da zan faɗi dangane da ƙalubale. To gaskiya ka san duk aikin da za a yi aka ce abu da nasara dole sai ka yi haƙuri. Sai ka fuskanci wasu ƙalubale ka san mu jaruman nan komai dai hana haƙuri ne amma Allah ya so ya yarda nasara alhamdulillah mun gode wa Allah mun gode wa Ubangiji sai dai mu miƙa Allah lamuran mu Allah ya dafa mana Ubangijin Allah ya taimake mu alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muna godiya. Gaskiya yanayin tasirin labarin wato wani labari ne mai masifar sarƙaƙiya a ciki. Ya haɗa soyayya, sadaukarwa da kuma mu ɗauki waɗannan guda biyun soyayya da sadaukarwa. Ya haɗa soyayya da sadaukarwa da saƙe-saƙe na ya ma aka yi soyayyar ta shigo. Ya aka yi wannan sadaukarwa. Bari in ɗan baku tsokaci kaɗan. Ƙawaye ne guda biyu suke soyayya ko in ce suke gamayya a matsayinsu na ƙawayen juna sai suka haɗu da wani jarumi matashi sai ya ce yana son ɗaya daga cikinsu. Bayan sun fara soyayya kwatsam sai ɗaya daga ciki ta zo ta ce ita gaskiya ta sadaukar mata da soyayyan wannan saurayin nata saboda a ranar da suka fara haɗuwa ita ta ji tana san shi amma kuma ita tana ganin ba ta iya zuwa ta faɗa ba. Hakan ya sa ƙawar ta ce to shikenan ai babu abin da ta nema a wajenta ta kasa yi mata sai ta sadaukar mata da wannan soyayyan. To bayan ta sadaukar mata da wannan soyayyan shi kuma jarumi ya ƙi amincewa da farko akan cewa ya san cewa tasirin kalaman soyayya suna da matuƙar amfani a zuciya wanda duk lokacin da mai sauraron waɗannan kalaman ya rasa to zai iya shiga wata ɗimuwa wani damuwa musamman da soyayya take taɓa 'ya'ya mata. To na duba ta wannan fannin shi ma na yi wannan rubutu. To ya aka yi sadaukarwar ta faru? Ya ma aka yi amincewa ma? Shin mace za ta iya yarda a ce ta sadaukar da soyayyanta? Ƙawaye za su iya? Shi kuma namijin da ya amshi wannan sadaukarwar dama ma za su iya karɓar sadaukarwa na ƙawaye? To menene ya faru? Ƙarshe ta zo ta ce a dawo mata da soyayyarta. To duk cakwakiya a haka yake tafiya wannan kaɗan da baku kenan. Ku saurari zuwan fim ɗin insha Allah a nan ne za ku ga duk abin da ke faruwa. Abin da ya faranta min rai ga wannan labarin kamar yadda na faɗi a baya shine yadda jarumai na crew ɗina gaba ɗaya kowa za ka ga ya jajirce yana aiki sosai tuƙuru. Za ka mutum yana aiki sosai tuƙuru. To wannan dedication ɗin da suka yi sun dedicated lokacin su to wannan abin da suke yi na nuna wanda suke wannan abin ya sa na ji daɗi sosai ya saka ni farin ciki na ga ana wannan aikin sosai ya saka ni farin ciki. Abin da ya saka ni baƙin ciki a wannan aikin suna da yawa. To amma dai kawai
alhamdulillah dai kawai. Allah ya sa ko wannan silan baƙin cikin ya sa shi ne nasarar aikin. To wani abun ba zai faɗu ba, to amma kawai dai Allah dai ya sa kawai shi ne silar baƙin cikin. Ko da ni baƙin cikin abin da ya ɓata min rai guda ɗaya da zan iya faɗa shi ne, ba ni so a ce mutum ni ina girmama magana ko in ce ina girmama maganan mutum. In muka yi magana a ce in ce mun yi waya ko mun yi magana za mu haɗu ko za mu yi abu kaza, mun yarda to alƙawari ne wannan abun. To ko abin da ya ɓata min rai ko shi ne rashin sanin darajar alƙawari da saɓawa ba tare kuma da faɗin uzuri ba. To wannan abin shi ne kawai ya ɓata min rai. Dan wani sai ya ce maka gashi nan, gashi nan, gashi nan ko ta ce ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan kuma ƙarshe har a gama date ɗin ma ba ta zo ba ko bai zo ba. To ka ga wani abu ne wanda rashin ɗaukan alƙawari ne da muhimmanci. Kuma ko ya komai ƙanƙantan abu in dai aka ce alƙawari ne wannan ka ɗauke shi da muhimmancin gaske saboda yadda addini ya ba wannan alƙawarin muhimmanci. To ya kamata a ce kai ma ka ɗauke shi da muhimmanci, ka yi shi a aikace ba a faɗe ba. Kowa zai iya cewa mai gaskiya ne shi amma menene zai tabbatar? Halayyanka, mu'amalarka da mutum shi ne zai tabbatar. To ni gaskiya shi ne ta ɓangaren wannan baƙin ciki zan iya cewa masu irin wannan halin dan Allah su daina saboda ba wani abu ne mai kyau. Wani yana rage wa mutum ƙima kwata-kwata a wajensa. Wani in kana saɓa alƙawari rashin cika alƙawari da amana to wannan yana sa mutum gaskiya ka fita daga zuciyar shi sosai saboda wannan halaye ne da siffofi ne na munafiki. Kuma Allah ya sa dai kawai mu gyara kuma Allah ya shirye mu baki ɗaya. To, saƙon da zan faɗi wa masu kallo shi ne musamman matasa, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da dattawa. Ku haɗu ƙarfi da ƙarfe ku tattara zuciyanku ku tanadi abubuwan da za ku kalla na wannan ingantaccen shirin fim ɗin namu mai suna Mafarkina. Akwai tarin darussa sosai a cikin wannan labari mai matuƙar amfani. Kama daga irin wace irin ma mace ya kamata ka so, wani irin kalamai ya kamata ka dinga gaya wa mutane masoyanka, wani irin hali za ka ɗauki kanka ko kuma wani irin hali za ka shiga lokacin da ka shiga ƙaddara, ya za ka tafiyar da wannan ƙaddarar, ya za a ce idan ƙaddara ta same ka ta ɓangaren soyayya, ya za ka ɗauki wannan ƙaddarar. To, da kuma wasu darussa sosai na ilimi da sanin darajar ‘yan adam a soyayya mace da namijin duka parties don akwai wanda maybe suna ganin kamar ta ɓangaren mace ya kamar dole ne wasu abubuwa mutum ya masa namiji ya mata shi ma namiji zai ga akwai wasu abubuwan da ba zai iya mata wanda muna samun matsaloli ta ɓangaren marital counseling irin rashin zuwa a je a yi maganganu irin shawarwari na rayuwar aure ko na mu'amala ta soyayya kafin a yi aure da kuma wasu abubuwa. To duk wasu abubuwan suna gaya mana yanayin muhimmancin mace da kuma muhimmancin namiji da darajar kowa a ciki. To wannan labari yana ɗauke da waɗannan darussan saboda mutane su gan shi practical insha Allahu a aiki. To a ƙarshe ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi sannan kuma su jira wannan tasha ko in ce su jira wannan fim ɗin mai suna Mafarkina wanda za mu haska shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Daɗin Kowa Global Resources. Ku shiga mana ku yi mana subscribing, ku yi mana danna mana ƙararrawa da zai sanar da ku a duk lokacin da muka saki aikin. Sannan insha Allahu aikin yana zuwa nan da ba da jimawa ba. Na sadaukar da wannan aikin ga 'ya'yan mai gidana Dr. Nura Inuwa wato Aisha Farah da kuma Amina Mifra. Na sadaukar da wannan aikin da dukkan abin da ya faru gaba ɗaya ga su. Allah ubangiji ya masa albarka da albarkaci rayuwarsu. Sannan ku kasance da tashar Himma TV, tashar da take faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantar da al'umma musamman wajen faɗa musu gaskiya da zamantakewar rayuwa. Su suka ɗauki nauyin kawo wannan labari kuma su suka ɗauki nauyin wannan program ɗin. Allah ubangiji ya ci gaba da ɗaukaka wannan tasha ya bunƙasa ta fiye da tsammanin mai tsammani. Na gode. Yazid Bello Daɗin Kowa. Mu haɗu a shirin Mafarkina.